A labaran za ku ji cewa ƙudurin dokar tilasta ilimin firamare a ƙasar nan ya tsallake karatu na biyu a majalisar dattawa. A kuma labaran na yau za ku ji cewa hukumar NDLEA ta kama maniyyata da hodar Iblis a jihar Legas. Daga ƙasashen ƙetare an ceto baƙin haure guda 80 ciki har da yara daga ruwa a Birtaniya. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar mai malari dauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 7 ga watan Yuni shekarar 2024. Wani ƙudurin doka da ke neman samar da ilimi kyauta tare da tilasta sa yara makaranta a ƙasar nan ya tsallake karatu na biyu a majalisar dattawa, kamar yadda sashen kundin tsarin mulkin ƙasar nan na Universal Basic Education Act 2004 ya tanadar. An zartar da ƙudurin ne wanda Idiat Adebule 'yar jam'iyyar APC daga Legas ta gabatar, bayan da yawancin sanatoci suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da shi. Ta kuma gabatar da hukuncin biyan Naira 250,000 ga iyayen da suka ƙi kai 'ya'yansu makarantar firamare da sakandare. Sashe na biyu na dokar UBE ya bayyana cewa kowace gwamnati a Najeriya za ta samar da ilimi kyauta, kuma wajibi ne ga kowane yaro da ya kai matakin firamare da ƙaramar sakandare. Yayin da take jagorantar muhawara kan ƙudurin, Mrs. Adebule ta ce idan har aka amince da ƙudurin zai rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin ƙasar nan. A wani labarin, babban kotun tarayya da ke Kano ta sanya ranar 13 ga watan nan na Yuni domin bayyana hukuncinta akan ko tana da hurumin sauraron ƙarar da aka shigar gabanta kan rushe masarautu 5 a jihar ko kuma ba ta da hurumi. Tun da farko kotun ta buƙaci ɓangarorin biyu su yi mata bayani kan ko tana da hurumi ko kuma a'a, inda kowane ɓangare ya yi bayani tare da kafa hujjoji da irin shari'o'i da suka gabata kan rikicin sarautu a ƙasar nan. Lauyan ɓangaren gwamnatin Kano ya shaida wa kotu cewa wanda ya shigar da ƙarar ma ba shi da hurumin neman kare masa haƙƙi, saboda dokar da ta ba shi damar zama ɗan majalisar sarki an rushe ta. To amma lauyan mai ƙara ya ƙalubalanci haka da cewa idan ana batu na take haƙƙin ɗan adam to lamari ne da ba shi da iyaka, don haka kotu ta ci gaba da sauraron wannan shari'ar. Bayan sauraron doguwar muhawara daga dukkanin ɓangarorin biyu, alƙalin kotun AM Liman ya sanar da ranar da kotu za ta yanke hukuncin kan wannan batun. Jami'an hukumar yaƙi da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan NDLEA sun kama wasu maniyyata da ke shirin zuwa aikin hajji da hodar Iblis a wani sumame da suka kai a hotel ɗin Emerald da ke Ladipo a jihar Legas a ranar Laraba. Daraktan yaɗa labarai na hukumar Femi Babafemi ne ya tabbatar da kamen. Jami'an hukumar ta NDLEA sun gano kwalayen hodar Iblis 200 wanda kowannensu nauyinsu ya kai kilogram 2.20 waɗanda ake zargin za su haɗiye kafin su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Shugaban hukumar Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya yaba jami'an hukumar bisa nasarar da suka samu ta cafke mutanen. Ya kuma jaddada cewa hukumar za ta ci gaba da bin diddigi tare da kamo mutanen da ke yunƙurin amfani da addini wajen aikata miyagun laifuka. Marwa ya bayyana muhimmancin kare martabar ƙasar daga irin waɗannan munanan ayyukan. Sannan ya kuma tabbatar da jami'an cewa hukumar NDLEA za ta haɗa kai tare da takwarorinsu na Saudiya domin ganowa tare da damƙe masu ayyukan safarar miyagun ƙwayoyi. A wani labarin, al'ummar yankin ƙaramar hukumar Gaidam ta jihar Yobe da ke arewa maso gabashin ƙasar nan sun ce suna cikin matsananciyar fargaba tun bayan da gwamnatin jihar ta tsugunar da wasu tuɓaɓɓu 'yan Boko Haram. Mutanen sun zargi tsofaffin mayakan Boko Haram ɗin da suka ajiye makaman da hana su zuwa gona da yi musu ƙwace tare da yawo da makamai a cikin gari. Mata da yara da waɗanda ke zuwa cin kasuwa na fuskantar barazana daga waɗannan mutanen. Duk da damuna ta sauka ma har yanzu suna fargabar zuwa gonaki, kamar yadda wani mazaunin yankin ya shaida manema labarai. Garin Gaidam na jihar Yobe na daga cikin yankuna a jihar Yobe da ke fama da matsalar Boko Haram, wanda ko a watannin da suka gabata sai da wasu mayakan suka kai hari yankin. A nan kuma mai alfarma sarkin musulmin ƙasar nan wato Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da ganin jinjirin watan Zulhijja. Cikin wata sanarwa da kwamitin ganin wata na mai alfarma sarkin musulmi ya wallafa a shafinsa na X wanda a da aka sani da Twitter, ya ce ranar Juma'a 7 ga watan Yuni ita ce 1 ga wata na babbar sallah. Hakan na nufin ranar Lahadi 16 ga watan Yuni ne ranar idin babbar sallah a ƙasar nan. Tuni dai hukumomin Saudiya suka sanar da ranar Asabar 15 ga watan Yuni a matsayin ranar tsayuwar Arfa. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka 16 sun rubuta wasiƙar koke zuwa ga shugaban ƙasar Joe Biden. Suna neman a saki shugaban kamfanin hada-hadar kuɗin crypto na Binance, Tigran Gabarya, daga Najeriya don ya koma gida Amurka.
'Yan majalisar sun yi zargin cewa Mr. Gabriel na cikin mawuyacin hali a inda ake tsare da shi. Gwamnatin ƙasar nan ta kama shugaban kamfanin na Binance kuma ta tuhume shi tare da kamfanin nasa game da rashin biyan harajin sayen kayayyaki na VAT da sauran wasu laifuka. 'Yan majalisar dokokin 16 da suka ce suna magana ne da yawun iyalan shugaban kamfanin na Binance Mr. Tigran Gabriel da sauran Amurkawa da abin ya dama sun buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta mayar da shi Amurka saboda a ganin su ana tsare da shi ne ba bisa ƙa'ida ba cikin wani mummunan yanayi da kuma rashin ƙoshin lafiya, abin da suke ganin yana cike da hatsari ga rayuwarsa. A wani labarin, kimanin baƙin haure 80 da suka haɗa da aƙalla yara 3 ne aka ceto bayan da jirgin ruwansu ya samu matsala wajen tsallaka tekun Birtaniya. An tura jiragen ruwan na Dover da Wellman don taimaka jami'an tsaron kan iyaka bayan rahotannin da aka samu na mutane da dama a cikin ruwan kimanin mil 10 daga gaɓar tekun Kent a safiyar Alhamis. Aikin ceton da hukumomin Birtaniya ke jagoranta ya haɗa da jiragen ruwa 2 na jami'an tsaron kan iyaka da jiragen ceto guda 2 da na Faransa guda 2 da kuma wani jirgi mai saukar ungulu na masu tsaron gaɓar teku. Ana kyautata zaton jirgin ruwan ya isa tekun Birtaniya ne bayan da wani jirgin ruwan Faransa ya lulluɓe shi kafin ya shiga halin tsaka mai wuya. Ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa ƙudurin dokar tilasta ilimin firamare a ƙasar nan ya tsallake karatu na 2 a majalisar dattawa. A kuma labaran kun ji cewa hukumar NDLEA ta kama maniyyata da hodar Iblis a jihar Legas. Daga ƙasashen ƙetare a labaran kun ji cewa an ceto baƙin haure guda 80 ciki har da yara daga ruwa a Birtaniya. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.